Shugaban mawaƙan Najeriya Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya samu hatsarin mota akan hanyarsa ta zuwa filin jirgin sama. Amma cikin ikon Allah, rahoton da muke samu an tabbatar da cewa yana cikin koshin lafiya. Dauda Kahutu Rarara ya kasance mawaƙi ne a arewacin Najeriya, wanda kuma da yawa al'umma suke mafata alkhairi. Da wannan muke miƙa saƙon gaisuwar mu zuwa gare shi da lokacin iyalansa, na masa fatan Allah ya tsare shi kuma ya tsare gaba, kuma Allah ya bashi cikakken lafiya. Kamar yadda rahoto ya zo mana, yayin haɗarin motarsa ce ta samu zamewa da samu rauni a jikinta, kamar yadda za ku gani a cikin hotunan da ke cikin wannan bidiyon. Muna fatan Allah ya ƙara tsare shi kuma ya ƙara tsare gaba. Ɗaukacin mabiyansa da kuma masoyansa muna musu fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya ƙara tabbatar da nasara a cikin dukkaninsa.